shi wanda na so wajensa ai ya san me ya kawo ni. Kai ina kuɗi na, amma fa ka zuban min da kima ta fa. Dan ban taɓa jin na tsani wani ɗan damba ma ni sama da kai ba. Dan Allah kai haƙuri. Na ga kamar kina cikin damuwa ne. Idan akwai abin da yake damun ki ya kamata ki gaya min dan bana son ganin ki cikin wannan damuwa. Ni babu abin da yake damuna. Kin tabbata ba abin da yake damun ki? Babu. Aiki nake so in saka kuma ba kyauta za ka man ba. Zan baka kuɗi da yawa. A haba Mina, yanzu in dai aikin kuɗi ne ai ba saki yi shawara da ni ba. Tim din faɗa da abokinka mana nake so na haɗa, amma idan za ka yi. Wane ne abokina? Ɗahir mana ko kuma in ce maka Diji dan na san sai ka fi gane haka. Oh, a'a. Amma ba na ji an ce ya dambare ki kuɗi kwanakin baya ba da yawa? Ai na yi mamakin ganin waya ki yanzu Mina. Lafiya dai ko? Akwai gagarumar matsala. Me yake faruwa? Ina tun lokacin da muka waya da kai. Ai na ce maka ina dangin mahaifina na zo ƙauye. Kin gaya mun kira ƙauye. Me ya faru? To a garin ana yin dambe. Sannan ni da kaina na je wajen kallon damben. A cikin 'yan damben na ga wanda ya damfare ni naira miliyan 20. Dan gwamna? Shi. Anya kuwa mutanen da in suka gano mu ba za mu shiga cikin wata masifa ba kuwa. Allah malam yau rufe mutane baki da Allah. Kake da nan irin wannan me yasa baka da tunani sai gurbatattun tunani? Ka kira Lari ne? Wallahi ni na ma manta da ita na garin nan wallahi. Gaskiya da kai wallahi baka da amana wallahi. Wallahi ina gidan mai gari da na ce maka an sauke ni. To amma ya batun matsala? Yanzu dai babu wata matsala, amma dai ina jin nan gaba akwai matsala kaɗan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kuma? Wata masifa ce kuma ta ƙara tinkaro mu. Matsala. Sunana Bigi. Alai Bangis. Nice to meet you. Thank you. Za mu iya zama? Bismillah. Alheri ne ya zo mana na bakuwar likita ta dabbobi. To shi ne ke son ya sanar da al'umma wanda yake son a lura da dabbobinsu a basu allura zama su samu lafiya. Yaro da babba birni da karkara su zo ta wurin mu. Kuma gani ba? To ranka ya daɗe sai dai kuma mun yi baƙi mun sauke su a gidan Ahmadu Baliki. Ban kuma je na ga yadda suka sauka ba. Ina so a yi min wannan uzurin in je in gansu daga nan na wuce wajen su. Allah sarki to masha Allah ala saba dai bakin banza bane. Malamin mun. Na'am. Wata alfarma na zo nema gurinka. A garin nan duk alfarma da na nema ba wacce ba amin ba. Alhamdulillah. Da Allah idan ka ji a samu Ahmadu a yi bayani a zanna da kwamati a sa sunana ina son gobe Allah kama cikin masarai mun taya cikin ƙoshin lafiya zan damu da bakon nan. Bako. Ya sunan shi? Sunan shi Bashir. Allah ya taimake ka.